العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. zamu ci gaba da karatunmu na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muke karanta littafin nan Riyadus Salihin. Muna cikin babun fil mujahadati wannan babi kenan cikin mujahada. قال الله تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال تعالى وأعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وقال تعالى واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. وقال تعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. وقال تعالى وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. وقال تعالى وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. والآيات في الباب كثيرة. ayoyi wanda suke magana akan mujahada kan kokari da himma to suna da yawa a cikin wannan babi kuma sanannu ne. Wa ammal ahadisu amma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fal awwalu hadisi na farko an abi hurairah radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala man adali waliyan faqad azantuhu bil harb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني أعطيته ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. وانا حديثي أنكر بوني دقى أبي هريرة رضي الله عنه wato Abdurrahman ibn Sakharin wanda yake shine sahabin da yafi kowanne yawan rawaitar hadisai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace hakika Allah subhanahu wataala yace, ma'ana hadisi ne kudusi. Abinda ake kira hadisi kudusi shine hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa amma shi ma yana faɗar maganar Allah ne ko ba Qur'ani bane. Domin alqur'ani akwai wasitar mala'ika Jibril wajen zuwa da shi ko hadisi kudusi babu wasita ta mala'ika. Saboda haka hadisi kudusi wani sako ne daga Allah subhanahu wataala kai tsaye zuwa masoyinsa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma yana zuwa ne ta kaifiyoyi daban-daban yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karban wannan hadisi wanda yake kudusi. Yace Allah subhanahu wataala yace man adali waliyan, wanda ya gaba da walinawa faqad azantuhu bil harbi, hakika na sanar da shi da yaki. Duk wanda ya gaba da masoyina wanda yake ya jibinci yimin biyayya da kuma tsoron Allah subhanahu wataala shine waliyin Allah. Man adali waliyan, to da ya jingina shi da ubangiji ya jingina shi cewar man adali waliyan, wanda ya gaba da masoyina, wanda ya gaba da wanda ya mika lamaransa zuwa gare ni, wanda ya gaba da wanda yake tsoro na, inji Allah subhanahu wataala, shine ma'anar wali. To shikenan na sanar da shi wannan da yake gaba da waliyin nan da cewar ya zo mi yaki, inji Allah subhanahu wataala. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na bai nemi kusaci zuwa gare ni ba da wani abu ahabba ilayya, wanda yafi soyuwa ya zuwa gare ni min maftaratu alaihi, daga abin da na farlanta shi zuwa gare shi. Babu wani abu wanda bawa inji ubangiji zai nemi kusaci da Allah da shi kamar ya aikata abin da Allah ya farlanta masa yayi, kamar sallolin nan guda biyar, yawa kamar zakka in ta wajaba a kansa, kamar zuwa haji idan ya cika sharuɗansa, yawa kamar yin azumin Ramadan idan zai iya. Saboda haka ba abin da bawa zai yi
wanda yafi soyuwa a gun Allah subhanahu wataala daga abinda aka sa shi na farilla ya ga yayi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil sannan bawa na ba zai gushe ba yana neman kusaci zuwa gare ni da nafilfili hatta uhibbahu har sai na so shi fa iza ahbabtuhu idan na so shi kuntu sam'ahu allazi yasma'u bih sai in zama jinsa wanda zai ji da shi wa basarahu allazi yubsiru bih in zama kuma ganinsa wanda yake gani da shi wa yadahu allati yabtushu biha in zama hannunsa wanda yake riko da ita wa rijluhu allati yamshi biha da kuma sawunsa wanda yake yin tafiya da ita wa in sa'alani kuma in ya tambaye ni a taituhu sai in bashi wala in ista'azani kuma wallahi idan ya nemi tsari na la'izannahu wallahi zan tsare shi rawahu al-bukhari imam al-bukhari shine ya rawaito wannan hadisi saboda haka ƴan uwa kaga bayan magana farilla to kuma wannan hadisi yana magana tunda daman babi ne na mujahada babi ne na mutun yayi kokari wajen bautawa Allah subhanahu wataala yayi kokari ne wajen neman kusaci da Allah subhanahu wataala saboda haka sai ya zama na cewar ubangiji yana faɗan falala ta mutumin da yake yawan yin nafilfili yake neman kusaci da Allah da yin nafilfili nafilfilin nan kuma iri akwai nafilfili na sallah kamar yin sallah bayan sallar farilla ko yin sallah tsakar dare ko yin sallah dai ta nafila da rana wannan nafila ita ana kiranta nafila to sannan kuma da yin nafilfili na tafiya aikin haji ko mutumin da ya riga ya sauke farillarsa to waɗanda duk yake zuwa yana tafiya ne a matsayin nafila ko umra duk a matsayin nafila bayan ya riga yayi ta sunna wacce take daman sunna abin nan yayi ta sunna sau daya saboda haka kuma ƙarawa da yake din nafilfili ne haka na mutumin da ya riga ya bada zakkarsa to amma bai daina bayarwa ba yana dauka ya bayar wacce ba zakka ba ya dauka ya ba wancan ya bai wannan ya ba wadancan duka yana bayarwa ne dan neman yardar Allah subhanahu wataala ba dan ya farlanta mar ba a matsayin zakka ba a matsayin zakka ba a matsayin sadaka saboda haka wannan ma ana kiranta nafila haka sauran ibadu yawaita zikirin Allah subhanahu wataala din nafila ne yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wannan nawafilul khair ne nafilfili ne na alkhairi saboda haka falala ake samu mai yawan gaske a cikin yin su saboda haka duk wanda ya zama yana yin su da yawa a matsayin nafilfili yana yin su da yawa tasbihi ne karatun alqur'ani ne yana ta yin sa da yawa to saboda haka idan yana yawan yin da yake yi to shine zai jawo ya samu kusaci da Allah subhanahu wataala wanda wannan kusacin ga yanda ubangiji ya faɗa yace sai in so shi saboda haka sakamakon farko da za a yi masa shine Allah sai ya so mutum idan yace idan ku da so shi zan zama jinsa zan zama ganinsa zan zama hannunsa da yake tafiya yake riko da shi zan zama kafarsa wacce yake tafiya da ita saboda haka malamai suka ce abinda ake nufi Allah zai kawo taimakonsa a duk waɗannan gaɓoɓi nasa duk abin da ya tashi to Allah zai taimake shi jinsa Allah zai bashi ji mai nisa Allah zai bashi gani da hange wanda yake mai tsawo Allah zai bashi gunda kafa ba za ta iya zuwa ba Allah sai ya kai kafarsa ta je wajen gunda kafa ba za ta iya tabawa ba sai Allah ya sa kafarsa ta taba wajen saboda haka ma'ana Allah zai bashi karama ya zama yana da karamomi waɗanda na gani da idansa na ji da kunnensa na tafiya da kafarsa duka Allah zai bashi karamomi da saboda wannan neman kusacin da yayi da Allah subhanahu wataala ta hanyar yin nafilfili saboda haka kuma sannan ga wani albishir da Allah subhanahu wataala yayi cewar idan ya tambaye ni zan bashi duk wanda haka ne halin sa ya zama waliyina in ya roke ni to zan bashi kuma wallahi idan ya nemi tsari na to wallahi zan tsare shi inji Allah subhanahu wataala saboda haka ba abin da zai same shi in ya roki Allah ya tsare shi to zai tsare shi in ya roki Allah ya tsare wani to zai tsare wannan mutumin saboda haka a dada ba da himma a dada kokari Allah ya sa mu cikin
bayinsa waɗanda suke nagari. Asani hadisi na biyu an Anas radiyallahu anhu daga sayyidina Anas yadda Allah tabbata gare shi anin nabi sallallahu alaihi wa sallam daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bima yarwihi an rabbih azza wa jal cikin irin abin da yake rawaitowa daga ubangijinsa azza wa jalla kamar wannan hadisin da muka yi na baya. Qala yace idza taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an wa idza taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu minhu ba'an wa idza atani yamshi ataituhu harwalatan rawahu al-bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rawaita daga Allah subhanahu wataala cewar idan bawa ya nemi kusaci ya zuwa gare ni da gwargwadon kamar ɗani ɗaya, to ni kuma zan kusata ya zuwa gare shi da kamu guda. Idan ya nemi kusaci ya zuwa gare ni da kamu guda, zai kuma zan kusata gare shi da gaba guda. Idan ya zo min yana tafiya a hankali yana tafe, ni kuma zan zo masa da gaggawa, inji Allah subhanahu wataala. To saboda haka kaga duk wannan falala ce ubangiji yake nuna mana ta dagewa akan neman kusaci da Allah subhanahu wataala. Kullun ka dinga yin abin da zai kusata ka da Allah subhanahu wataala, na aiki ne, na zikiri ne, faɗa da baki ne, na aikatawa ne da gaba, na itikadi ne a zuciya, saboda ko da yaushe ya zamana kana neman kusaci da Allah subhanahu wataala. Saboda haka idan kai haka, to Allah subhanahu wataala ka ji abin da ya faɗa na sakamakon da zai yi mana. Allah ya sa mu cikin masu yi. Imam al-Bukhari shine ya rawaito a wannan hadisi. As-salis na uku an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ni'matan maqbulun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faraj. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi shi ma Imam al-Bukhari shugaban malaman hadisi ba su ruwayar hadisi Muhammad ibn Isma'il, kamar yadda a baya daman mun shayin tarjama ko kuma mun shayin ƙarin bayani akan wane ne Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari hadisansa sun fi kowane hadisai inganci, littafinsa ya fi kowane littafi inganci in ba al-Qur'ani ba. Hatta magana da Imam Shafi'i ya faɗa ya ce ban sani ba akan ƙasa littafin da yafi muwadda inganci, haka Imam Shafi'i ya faɗa. Sai malamai suka ce sanda ya faɗi wannan babu littafin Buhari, sannan Buhari din bai zo ba ya rubuta littafin nasa, shi yasa Imam Shafi'i din ya faɗa. To ala ayi halin da yana nuna matsayin muwadda din. Sannan kuma littafin Imam Bukhari din yana malamai sun ittifaki cewar shine littafi guda ɗaya banda Alƙur'ani wanda yafi inganci. Shi yasa wajen riwayar da hadisin da aka samu riwayar Imam Bukhari da Muslim to shine yafi. Daga nan sai a samu riwayar Buhari shi kadai. Daga nan sai a samu riwayar Muslim shi kadai. To haka kuma za ta tafi da riwayar da aka yi akan sharadin Buhari da Muslim da wacce aka yi akan sharadin Imam Buhari da wanda aka yi a sharadin Muslim da kuma har ya zuwa a taho. Saboda haka shi yasa zaka ji Imam Bukhari ana yawan faɗansa. To shi kuma hadisin sai na Abdullah ibn Abbas shine ya rawaita. Shi ko shine malamin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa addu'a. Dan baffansa ne sai na Abbas ibn Abdul Muttalib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa addu'a. Yace Allahumma faqihu fid dini wa 'allimhu tawila. Allah ka fahimtar da shi a cikin addini, ka sa ya zama faqihi a cikin addini, sannan kuma ka sanar da shi fassara alqur'ani. Saboda haka Abdullahi ibn Abbas ba fanni na ilimi da ba za ka same shi a ciki ba. Kowane fanni sai kaga wannan masu fannin in an bada wata magana to ta jingina da sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ni'imomi guda biyu maqbunun fihi ma kathirun minan nas, da yawa daga mutane za su kamun ga a ciniki akai, za su cizi yatsa akan ni'imomi guda biyu, sai sun cizi yatsa, sai sun yi nadama ta cewar me yasa ba su amfani da waɗannan ni'imomi guda biyun ba. As-sihhatu,
lafiya da wuya mutum ya game da rashin lafiya baka ga yazo yayi nadamar cewa ina ma sannan nake da lafiya nayi kaza ba. Wal farag da kuma samun dama, da wuya mutum ya samu dama baka ta kubce bai wasu abubuwan ba kowa bane. Saboda haka da yawa daga mutane ba sa amfani da damar su, sai kuma damar ta wuce zo a dinga cewa ina ma nayi kaza, ina ma nayi kaza, ina ma nayi kaza. To fa ƴan uwa damar fa da ake magana samun damar yanda za a bautawa Allah subhanahu wataala, samun damar yanda za a bautawa Allah subhanahu wataala, ba wai samun dama yanda za a fanta ma da ake faɗa ko kuma ai wani abu na duniya ba. Wannan ba shine samun dama ba, wannan kafiri ma yana samu, wannan ba wata samun dama bace. Saboda haka samun dama ita ce ta addini, ya zama da cewar da Allah ya baka lafiya kai amfani da lafiyar wajen bautar Allah, kai addini ko ku shirme ka zauna kana yi. Sanda kuma kake da lafiya kai amfani da wannan lafiyar wajen bautawa Allah subhanahu wataala, kai amfani da lafiyar wajen sada zumunci, kai amfani da wannan lafiyar wajen taimako. Su ba da jinin nan duk amfani da lafiya ne. Ka je ka bada jininka asibiti tunda zaka iya bayarwa, kana da lafiyar da zaka bayar kai taimako. Tunda ba ma musulmi ba, wanda ba musulmi ba abin da suke tallata kenan cewar a taimaka a dinga bada jini, a dinga taimaka ana bada jini saboda cututtuka masu cinye jinin mutane. Saboda haka waɗannan ni'imomi guda biyu mafi yawan mutane sai sun yi cizon yatsa akan ba su yi amfani da su ba, ita ce lafiya da kuma samun dama. الرابع نهدو عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه، فقلت له لم تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. متفق عليه. Wannan hadisi an karbo daga sayyidatina Aisha, yadda Allah tabbata gare ta, ita ma tana daga cikin mutum bakwai waɗanda suka fi kowa yawan hadisi daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita kadai ce mace a cikin su, kamar sayyidina Anas, kamar sayyidina Abdullah ibn Umar, kamar sayyidina Abdullah ibn Abbas, kamar sayyidina Abdullah ibn Zubair, kamar sayyidina Anas, sayyidina Abi Huraira. Saboda haka ita kadai ce mace a cikin su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dama a karbi rabin addini a wajenta. To an karbo wannan hadisi daga gare ta cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yaqumu min al-layl, ya kasance yana tsayawa daga dare hatta ta tafattara qadamahu, har digansa su kukkumbura, kafafunsa digansa su kukkumbura saboda tsayuwa, dadewar tsayuwa. Fa qultu lahu, sai na faɗa gare shi nace lima tasna'u hadha ya rasulullah, ya rasulullah me yasa kake aikata wannan? Ka zauna kafafunka kana tsayuwa kana sallah kafafunka har su kukumbura, kuma alhali ubangiji ya gafarta gare ka abin da ya gabata da wanda bai zo ba. Sai ce da ita afala uhibbu an akuna abdan shakuran, yanzu bana so in zama ni bawa ne mai godiya? Ai idan aka yi wa mutum baiwa, tunda ubangiji ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ubangiji ya ce baya zunubi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yi ba, amma ubangiji ya ce ya gafarta ma abin da ya gabata da wanda bai zo ba, ba dan kai ba dan zaka yi ba. Shine ma malamai suke cewa muradi da zunub da yace da gafara laka Allah ma taqaddama min zambika, zunuban al'ummar su ake magana, tunda shi ba shi da zunubi. Wanda suka yi da wanda za su yi shi ake nufi. An yi haka ne saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka yi wa mutum alfarma, ɗansa ya laifi aka yafe, aka yi ma alfarma, to ɗan ya san ba dan shi ba ne, saboda babansa ne, shi kuma uban zai ga shi aka yi wa ba ɗan ba, saboda haka kai tsaye ma ɗan shi uban shi aka yi wa. Shi ya sa uban ya ce da ya gafara laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Ba shi da zunubi ai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da annaba ba su da zunubai, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da zunubi ko ɗaya, bai taɓa ɗarsa ma ya yi laifin ba. Shi kuma sai ba da amsa, sai ce afala uhibbu an akuna abdan shakuran, yanzu ba na so na zama bawa mai godiya? Ai idan aka yi wa mutum alfarma, idan aka kyautata wa mutum, idan aka ba wa mutum, sai ya godiya. Ubangiji me yace? Sha la in shakartum
la'azidannakum. To in kuka gode zan ƙara muku. Godiya ashe aiki ne na ibada. To waye ya fi manzo Allah aiki na ibada? Ba wanda ya iya shi. Saboda haka ashe shi yasa za a samu godiyarsa ta fita kowa. Shi yasa yake godewar kafarsa tana kumbura amma godiya yake yi. Sallallahu alaihi wa sallam. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Hadha lafzul Bukhari, amma wannan lafazin Bukhari ne. Wa nahwu fi sahihain, akwai irin sama a cikin Sahih Bukhari da Muslim min riwayatil Mughira bin Shu'bah, daga riwayar Mughira dan Shu'bah. Alhamdulillah, sadaqar Rasulul Karim. Za mu takaita anan da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya karbi ayyukan mu. Allah ya ba mu ikon yin wannan azumi. Allah ya ba mu ikon yi kuma ya karba mana albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ba mu falalolin da ke cikin wannan wata da falalolinsa da wanda muka sani da wanda mu sani ba, daga inda muka sani da inda mu sani ba, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya taimake mu. Allah ya amsa addu'o'in mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul Fatiha. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.